'Yan mata ina son ki. Ni ma ina son ka. Ni ma'aikacin gwamnati ne. Ina aiki da federal government, salary na kai naira 100,000 kuma ina so na yi aure. Ni ma ma'aikaciyar gwamnati ce kuma ina so in yi aure. Good. Zuwa yaushe kake ganin za ka yi auren? Kamar nan da shekara ɗaya. Ni a cikin wata 3. Wata 3. Na yadda. ‘Ya'ya nawa kike so ki haifa a rayuwarki? 2. Kai, sun yi kaɗan. 4. Me 3 kawai? Allah ya musu albarka. A ina kike so ki zauna? Kaduna. Kano. Yayi. Good. To ina ga za mu bari kawai sai ranar bikin mu ko? Shikenan, Allah ya kai mu. Ni ma na gode.